To, ya ce a kunna. Ladidi? Na'am baba. Ladidi? Na'am. Ki ce ni ba wani farna kika yi ba ko? A'a baba. Ba komai. To bari an kammala alwala. Baba. Ina zuwa ba ki ga alwala nake ba an ce babu kyau in kana alwala kana magana ko ba haka ba. Ina ba Wanke fuska ba. Allah ba albarka. Ka san sha'anin abubuwan ne. Ke? Yaro ɗarin yan hula ne. Wanke no? Alwala daidai fa yake. Ai ka san yaran zamani ne yasu wani dan ebi ruwa haka sai an yarfa ruwan ba sai ka ga an yi haka. Allah a nan lahira idan kan mutum ya rinka ci da wuta. Fa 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 babu wutar babu ruwan kai wuta wallahi. Sawa kanka ruwa saboda babu ruwan kashewa. Sai ka ga mutum waye Ai tun muna yara haka yake. Ni ma haka kike a wala? Ta muke. Wanke. la sharika laka labbaika Allahu akbar Allahu akbar. Shi ba. Alhamdulillah. Yaro Baba. to me yake tafa da kai? Ladidi Na'am baba. me yake tafa da ki? Ki dan goma da ni ba mahaifinki bane in biki ga yan babu. Baba shine wanda nake so na aura. Allah sarki. Sarki na ne kenan. A na yi ajiye motar. Kan yara su buge mai ita ko? Baba bai zo da mota ba. Bai zo da mota ba? To, babur kenan ka zo da shi. Ko da yake wani babur din ma ya kaga yayi kudin wata motar. Gaskiya ne, gaskiya ne. A babur kake ne sabo ne ko? A mashin nake ba. Eh? Ba a mashin ma nake ba. Ai mun tattaki ne saboda yanayi. Babu babur din ba? Wallahi. Wallahi. To, Ai to bawan Allah, baba. me sana'arka kuma dakata ma daga wani gari kake? Yes, mun haɗu da tana a Gwagwalada. Gwagwalada? To, A nan muka haɗu da ƴan. ke yawon ki har ya kai ki gwagwalada? Baba na faraka ƙawata ne Yes. bikin ƙawarmu. Oh, to malam me sana'a ka san aure yana bukatar bincike. Gaskiya ne yana da kyau a yi bincike wannan. Kuma waye mahaifinka, alhaji waye mahaifinka? To da farkon fare ne dai na yi sana'a ba ɗaya ba. Alhamdulillah. Kwarai kuwa. Eh, Saboda da ni dilin motoci ne. dilan motoci, kawai abin zama mana. A no so kake ma da kanki. Allah sarki. Wallahi ba komai. Ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya. Alhamdulillah. Ya hanya? Wallahi tallahi. Kai. Mun gode Allah. Ko ruwa an soma Ha, ko? ai Duk da ana azumi. wallahi Allah wallahi. Na shi ma sa. mantawa. Ai ba komai ba komai ni ko wannan ma ai ina sha. Motoci kana kawo irin ta sarakan nan me wannan? Ai, irin doguwan nan ba mai kofa biyu. Dan Allah motar sarki Sunusi. Eh. Wanda ya hau din nan da Sarkin Kano. sallah. Gaskiya Wanda ne. ya hau. Na Wai gane ta kai nawa? wannan takan kasan abun hawa ne. In ka ɗauko ta daga ainihin Dubai. Kuma daga America akwai bambanci tsakanin Dubai da kuma bambanci da America saboda kuɗin ba ɗaya bane. Allah ka ji masana. Ka ji masana. Allah ya sanya muku a kai. Daga nan Kuma kun dace wallahi. Daga nan kuma ina sai da motoci sai Allah ya sa ta sai aka yi mana fashi. Fashi? Gaba ɗaya sai kuma kuɗin aka kwace su gaba ɗaya. Wallahi a baba. Daga nan kuma da aka kwace kuɗin sai na ga cewa a ragowar ɗan abin da nake da shi bari in zo na buɗe provision a unguwarmu. Provision? Kai yanzu Shinkafa, provision? taliya, Allah da sarki. sauransu haka. Kuma ya buɗe kantina mai babba haka. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Allah ya mai. Amin. Wai buhun shinkafa kana da su kenan. Ai buhunan shinkafa suna da yawan gaske. Kaga shinkafa ta zama abin da ta zama. Ai shinkafa sai dai mai tawa. Wallahi kicin dina ma ta kare. Ta kare kicin ɗin ka. Wallahi. Allah ba aka zo ai. Ubanki. Ba zan gaya mai ba yanzu in ya bamu kwaya biyar fa. Wallahi Allah. Ba daɗe muna ci har biki ko? Ka gani? Yi wallahi. Shikenan muna cikin wannan kuma yanayi sai Allah ya Wai makaronin nan duk akwai a shagonka. ai ba abin da bana sayarwa ba. Allah sarki. Amma Allah cikin ikonsa kawai sai Allah ya kawo ɗan damfara sai damfare ne da dalili kayan su ma sai suka zanto sun ƙare sai na ga abin yana min Ta yawa. kuma da fara za ka ta karewa? Ta ake kisa din na miki bayanin cewa ga halin da nake ciki
to shine sai zamto sai na canza sana'a. Kun kamun bayani na ji. To ai shi ma zai gane sai na zai sai canza sana'a. sai aka siya ma daidai sai. Da za a daidaita sau Sai kake nake ka. aha ai ina cikin za a daidai sau ba abin da zai baka mamaki zai baka dariya ya baka daɗi ya baka ainihin sannan kuma ya baka dariya ya baka tausayi shine ina cikin tafiya na ɗari wasu gayo ba ina kallo waye ne suka mazge suka tafi da daidai sau. Yanzu ne ba ka da sana'a. ina da sana'a mana daga nan ne kawai sai kuma ya koma Hai. sai ya koma sai da ne ma daidai gwargwado wallahi. Ba kwaɗu wallahi. Kai ne kenan daga nan ka da mu a daidaita daga a daidaita kuma sai me ya faru. ai kawai ina ganin haka sun da cewa shi ubangiji subhanahu wataala gafurur rahimun ne ya rago kuɗaɗen kawai sai na koma sana'a fetur a bakin titi. Fetur. To shi ne Yanzu kai kana sai da fetur ka zo ka zama wannan yarinyar da ta yi karatu a Abuja. Duk dukiya ta fa ita da kai ai ba ba. a harkar fetur din muka haɗu da ita ba. O ka samu sana'a? Ina sana'a sai da rake na ganta da na yanka mata rake kwa da zaki kenan kuma soyayya ta haɗu. Allah ya tsine ma daidai.